wannan sura ce da duk wanda ya rike ta za ta karfafa mai ruhaniyar shi ya zama yana da ruhaniya mai karfi in aka ce ruhaniya mai karfi to akwai samun ijaba a duk addu'o'i mai karfi mutum zai zama yana da mustajaba sannan wannan sura wannan sirri in ka rike shi zai ja ka zuwa ga wilaya samun wilaya alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به الأقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الكواتم ويستسأل الغمام بوجهه الكريم وآله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونسيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير يا أيها السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بركم مدوان اللوكتي بركم مدساكي حدواء أنن تنال نامو من البركة ناجائب الأسرار كر أمانتا دين سبسكرايب لايكي شير زواغ وادن الأمة سأنفانا انكم تنتني منا تعرض وكوتو بركم مدساكي حدواء أيها منزو مكدوان نمفائدة mai matukar muhimmanci akan akwai mutanen da zaka ga ba su ruhaniyar su ba ta da karfi to duk wanda yake son Allah ya karfafa mai ruhaniyar shi ya zama yana da ruhaniya mai karfi ruhaniya aka ce ruhaniya mai karfi zai zama kawai mutum yana da karfin ijaba ta addu'a yana da karfin mustajaba na addu'a shi yasa wani lokaci wani mutum ya fi ka karfin ruhaniya to gaskiya zai fi ka karfin ijaba na addu'a to duk wanda yake son ya samu karfin ijaba ko kuma ya samu kusanci da Allah ya zama ya samu sirri na wilaya ya zama wannan sura zai ja ka ma'ana ka zama bawan Allah waliyin Allah to ka rike wannan sura kana karanta ta kafa ɗaya ne kafa uku kafa bakwai adadin da yadda mutum zai iya ka rike ya zama ka rike wannan sura insha Allah za a sha mamaki gurin samun karfin ijaba da karfin ruhaniya sannan insha Allah mutum zai ana samun wilaya da karanta wannan sura alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sura ita ce suratul zukhruf suratul zukhruf ta fara da hamin huruful muqatta'a to wannan sura mutun zai lizimci karanta ta insha Allah zai sha mamaki wajen samun karfin ijaba a duk addu'o'in shi in yayi assalamu alaikum wa rahmatullah